mun yi magana akan waɗancan 'yan jaridu guda 5 na waɗanda suke aikewa da gidan talabijin na Al Jazeera rahotanni daga yankin Gaza abin da ke faruwa. Kafar yada labaran ta Al Jazeera ta ɗauko wani labari da take bayyana cewa ya zuwa wannan lokaci a wasu wuraren ana nan ana ta gudanar da zanga-zanga tare da daga tuta na nura rashin jin daɗi ga abubuwan da ke faruwa. Take bayyana cewa ɗaruruwan mutane sun fito a Tunisia suna buƙatar cewa a yi bincike tare da gurfanar da waɗanda aka samu da wannan laifi. A Ireland ma an fito an yi irin wannan zanga-zanga, sannan a birnin Berlin na ƙasar German nan ma an fito an nuna rashin jin daɗi, har ma a Netherlands nan ma an fito, har a birnin Washington ana magana cewa wasu sun fito sun nuna rashin jin daɗin su tare da buƙatar a yi bincike tare da gurfanar da waɗanda ake zargi da wannan abu. A birnin London, birnin Oslo duka an fito an nuna wannan rashin. Abin da zaka kalla tambayar dama ita ce ba bashi. Ga dai duniya ta ɗauka akan cewa abin da ake yi ba kyauta yi wa al'umma ma a yankin na Gaza ya kai inta. Yau a ce za a nuna yaro jariri ba ka gan shi daga shi sai kasusuwa. Subhanallah. An fito an kuka an yi magana akan wannan abin da yake faruwa, kuma wani lokaci abin da zai dinga ɗaure maka kai sai mutanen nan su dinga cewa muna abu domin al'umma, muna da tausayin al'umma. Za ga kasashe irin na yammacin duniya za ga ba gaskiya bane, har ɗaukar nauyin shirye-shirye ake yi watakila a sassa daban-daban na duniya akan cewa wai a kyautata alakar al'umma, a yi abin da ya dace, kare haƙƙin al'umma, kare haƙƙin bil'adama, kare kaza, irin waɗannan abubuwan da zaka ji ana ta ɗaukar nauyi yau da gobe ana yi. Ga abin da yake faruwa kowa yana gani kiri-kiri ana yi wa al'ummar yankin nan. To ai ga wannan abin da ya faru magana guda biyu shi. Su dai daga bangaren turayen yammacin duniya ba da gaske ba, kuma duk ibtila'in da yake samun duniya. Yanzu akwai wani bincike da wani rahoto da aka fitar daga cibiyar bincike ta Brookings da take Amurka. Wani mai bincike da ya fito da sakamako yake cewa kashi 70 na fitinar duniya Amerika ce take haddasa, da rashin zaman lafiya da juyin mulki ga shugabannin da suka kiwa Amerika biyayya, ga waɗanda suka kiyarda aiwa da kudadensu da tattalin arzikin ƙasarsu, da waɗanda ake shirya musu tawaye da zanga-zanga a ƙasashensu domin a tunzura mutane akan hukumomi su bijire musu, da kuma irin yadda ake wa shugabanni da yawa a duniya kisan gilla wanda suka ce ba su yadda da exploitation na capitalism, wannan tsarin da ake yi na kama karya da ake da sunan jari hujja. A ce kashi 70 na bincikensa ya nuna Amurka tana da hannu, kashi 30 kuma ya nuna kaman wani abu ne da yake sharing ɗinsa tsakanin ƙasashe, ɗauki su Faransa, ɗauki su Birtaniya da sauransu. To kaga idan ka duba za ka ga waɗanda suka yi wannan ƙaurin suna, ai sai ka kalle su da irin halayensu. Su duk abin da suke a duniya in dai buƙatar su ta tabbata to ba za su daina abin da za su daina ba. Yau inda duk irin waɗannan abubuwan na aikata ta'asa akwai nadama a ciki, da ba bari ya ɗauki dogon dolin da ya ɗauka ba. Yaushe aka kafa ƙasar Bani Isra'ila? Shekara ta 1948 har zuwa yau idan kai lissafin shekaru ɗaiɗaiɗai shekaru 76 kenan. Amma tun daga lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila, daga lokacin da shugaban Amerika shine wanda yake na farkon amincewa da halaccin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila shine Harry S. Truman. Tun daga lokacin da ya amince ya fito da zayyanar manufofin Amerika a yankin gabas ta tsakiya, American foreign policy a yankin gabas ta tsakiya tun daga Truman zuwa bai taɓa canja ba, ko da akwai bambancin aƙida da jam'iyya da ideological interest da manufar aƙida tsakanin jam'iyyu guda biyu manya da suka shura a gwamnatin Amurka tun daga shekara ta 1789 lokacin da George Washington ya zama shugaban farko na Amurka. American national interest bukatar su bata taɓa canja ba, dama kuma ba sa abuta mai ɗorewa, ba sa kuma ɗasawa mai ɗoriya, sannan ba sa gaba mai ɗoriya, amma abin da bai taɓa canjawa ba shine national interest ɗinsu. To kaga idan ka riga ka duba da sun so a samu adalci, equity and justice. Ai da yanzu abin bai kai matsayin da 'yan Falastinu za a riƙa yokuwar irin mummuna da ƙazamin yanayi da suka samu kansu a ciki ba. Saboda idan ka riga ka duba ai duk wani abu da suke yaudara ce, duk wannan condemnation yanzu magana da ka kawo
ka ce a wace ƙasa da wace ƙasa ce da wace ƙasa wanda aka gudanar da wannan zanga-zanga da ina a Tunisia da ina kuma sannan an gudanar a Ireland a yankin arewacin Ireland kenan sannan an gudanar a kasar Jamus a birnin Berlin ana magana cewa an gudanar a Washington DC sannan an gudanar a birnin London ma to jama'a ne wanda abin takaicin ya zauna musu a Norway kenan da waɗanda ya zauna musu a cikin kokon zuciyarsu shine ba wai standpoint na gwamnatocinsu bane ba da yanda dan kasa zai fito yayi zanga-zanga abin ya wuce lokaci guda gobe ba zai kare ba amma ya kare ba za ta dore ba amma inda za a samu diplomatic standpoint wani matsayi ta fuskar diplomasiya na nuna naƙin ba za mu amince da mummunan yanayin da yake faruwa a duniya daidai yadda Isra'ila ta dauki gabaran yin abin da ta so ba mai kalubalantar ta sai ya fi yin tasiri fiye da zanga-zangar mutane amma inda gwamnatoci ne a matakai daban-daban za su dauki mataki ta fuskar diplomasiya na bijirewa abin da Isra'ila take ta kai yanayin ma da za ta iya cewa sun yanke alaka da gwamnatin kasar Bani Isra'ila duba da irin bakin mulki da zaluncin da shugabannin Isra'ila suke aikatawa sai ya fi tasiri a fiye da zanga-zanga da dan kasa zai yi amma idan ka duba zaka ga cewa me suka yi a tsari irin na gwamnati kuma in sun yi a wani dandali ne a duniya na sasantawa ko maganganu irin su majalisar ɗinkin duniya suka fito suka tada hankar wuyansu cewa ba mu yadda da irin zaluncin da ake ba in ana so a tafi da mu sai an takawa Isra'ila burki lokacin da aka yaki tsakanin Iran da Isra'ila watsi da yakin Amurka ce me yasa Amurka ta tsaye da yakin saboda ta fuskanci irin hadarin da take fuskanta ga abubuwan da za su samu kadarorinta a gabas ta tsakiya wanda kuma Iran ta lashe takobin cewa matukar Isra'ila bata daina kai hari ba duk wata dukiya ta America da take Middle East wanda su suka fi kowa sanin kusfa na dukiyar Amurka din suka ce dukiya za ta zama sai labari Donald Trump tsakanin ƙarya da gaskiya mahaukacin ƙarya ko mahaukacin gaskiya ayin ka duba zaka gani lokaci guda ya nemi a tsaye da yakin ba ya tsaye da yakin bane domin takaicin irin abubuwan da ake na zubar da jini ba ya nema tsaye da yakin ne saboda ya kare interest da kadarorin America da take Middle East to kaga a nan gurin in ka lura abin da gangan ne gangan din ce kanta in dai har za a iya taka mata birki akan maganar ta tsaye da yakin me zai hana America din ta amfani da influence ɗinta tasirin ta taka musu birki akan yakar yan Palestina a Gaza inda zaka gane zaluncin su ya tabbata kenan dai kenan a ɗaya hannun kuma naka shi ke ba da kai kamar yau Larabawa da suke gabas ta tsakiya masu ƙarfin iko da dukiya ba su mai da hankali wajen nuna takaicin abin da ake wa ƴan uwansu ba a Gaza su dai abin da ya dame su ga duk wanda ya san su shine kujerarsu su da su tsere da kujerarsu ta mulki kuma sun yadda akan tserar da kujerarsu ta mulki komawaye ma zai mutu a Gaza babu abin da ya same su inda ya Salman bin Mohammed yarima mai jiran gado kujerarsa bata girgiza ba ko ta babansa inda shugaban Qatar kujerarsa bata girgiza ba ko ta wani nasa idan shugaban United Arab Emirates idan shugaban Kuwait idan shugaban ina ne duk wannan kasashen na Larabawa masu arziki mai abin da ya dame su shine kujerarsa ta mulki to kaga idan da a ce su ma za su fito ta fuskar diplomasiya su bijirewa abin da kasashen yammacin duniya suke sun kwana da sanin cewa ai yankin gabas ta tsakiya yana da arziki na duniya wanda kusan kashi 70 na dukiyar duniya yana Middle East kuma kasashen yammacin duniya nan sun dade suna morar abin da suke mora har yanzu suna mora daga dukiyar da su wannan Larabawan suka mallaka me zai hana in har takeicin ku da gaske ne abin ya wuce magana Allah wadai ta fatar baki a fito karar a nuna abin a zahiri da gaske ne yau Saudi Arabia yau United Arab Emirates din yau irin su Qatar yau irin su Kuwait yau irin su Jordan yau irin su Egypt su fito bai ɗaya su wani taro na gaggawa na kasashen Larabawa su ce daga yau mun yanki duk wata hudar diplomasiya da kasashen yammacin duniya su gani amma tsoro da cewa ba za su iya kai labari ba idan babu kasashen yammacin duniya ba za su iya yi ba ba za su iya samun din wannan courage din ba wani lokaci sai ka dinga ɗauka babu bashi irin duniya ma wai ina imanin ta yake ina tausayi da ake cewa tausayin tausayi idan kana ganin irin waɗannan ƙananan yara da ake nunawa a asibitoci
idan kana kallon irin yaran da suke gudu domin su samu ta kai ta kawo kaga a yankin Gaza kaga yara kamar yadda kake gani a wasu ƙauyuka ko kuma a wasu wurare mutane suna tsintan irin a ce hatsi din nan da aka zubar a ƙasa ya haɗe da ƙasa ana bi ana tsintsinta haka fa al'umma saboda yunwa kuma yanzu idan ka riga ka duba an hana duniya ta shigar musu da abinci kuma da suke cewa tausayi ni har gobe daga bakunan kasashen yammacin duniya shugabanci banga inda tausayi ya tabbata ba watakila kalmar ta humanitarian kawai an dai batta ne a daɗin ta ake ji ma sannan kuma idan ka duba Isra'ila din nan ba a yi yarjejeniya da ita ba akan maganar tsagaita zaman lafiya dan a samu damar da shigar da kayan abinci an fito an ce su zo a raba musu kayan abinci sannan kuma ana saka musu bom kuma abu ne wanda yake ana yin shi a filin Allah kafofin yada labarai masu daukar hotuna da talabijin da duk wani video clips da ake dauka duk ya nuna ga irin abubuwan ta'asar da ake aikata amma me yasa Washington da ita kanta London din da ita kanta Paris din da ita kanta Germany din da duk wata ƙasa da take ganin cewa wai akwai abin takeici da yake faruwa in kun fito fili kun ce yau abin da Isra'ila take ya wuce min shar to wani mataki kuka dauka don takawa Isra'ila burki kullun a diplomasiya na kan hangi attitude ɗinsa a matsayin tsari ne irin na munafunci a diplomasiya saboda haka inda gaskiya ne kuma maganar guda ɗaya ce kamala an san inda za a gano bakin sa hanyar guda ɗaya ce yau idan Amurka ta yi review ɗin foreign policy ɗinta ta yi nazarin manufofinta da manufofinta na shekara da shekaru da aka faro da su tun lokacin kafuwar kasar Bani Isra'ila da manufofin da ya kamata a canja su yanayin yadda zai bada wata dama ga waɗanda ake zalunta su gane zaluncin ya zo ƙarshe yau in ta canja manufofinta a gabas ta tsakiya shikenan amma ina ba za su yi haka ba ba don komai ba saboda ƙarfin da Isra'ila ta yi da kuma irin waɗanda suke ɗaurewa Isra'ila gindi da waɗanda kuma su ne manya-manyan fulogan siyasar Amurka wanda su suke amfani da tasirinsu wajen tabbatar da wane ne zai shugabanci Amurka wanda kuma wasu 'yan tsirarin Yahudawa ne waɗanda suke da leverage suke da iko waɗanda kuma Jewish establishment ne waɗanda kuma su ne suke tuka katafilar siyasar Amurka da kuma tantance makomar wane ne zai shugabanci Amurka me yasa kake gani duk lokacin da aka ce zabe ya zo a irin bauɗaɗɗiyar demokradiyyar da ake yawan al'ummar ka da yawan jihohin da ka samu baya baka shugabanci sai ƙuri'un nan na electoral college da ake faɗa guda 538 Yahudawa ne ke controlling ɗinta kuma duk wanda suka sani cewa ba zai yi abin da suke so ba za su ba shi cikakken goyon baya ba me yasa Biden ya faɗa koda ka ci zabi koda ka ci zabi da yawan al'umma to wannan baka zama college din za ta iya juya duk abin da take so ai suna akalar zaben kwarai da gaske ita ce akalar zaben 538 ne ka samu bibiye su ukun su ita ce albatros din mai neman shugabancin Amurka ita ce tafi miliyoyin mutane to kamala in tuna maka ba a kara tsakanin Hillary Rodham Clinton da Donald Trump ba ai kaga idan ka duba popular votes na yawan ƙuri'un da aka samu na Clinton ya fi amma ya aka masu electoral college suka ce ga wanda za su ba shugabancin Amurka don haka in aka zo ma projection din zaben lokacin da ake gudanar da zaben zaka ji koda su media outlets din America kafofin yada labaran ba su cika ba yawan ƙuri'un ka muhimmanci publicity stunt din ma da ake wajen zuzuta abu za a dinga daukan jihohi da suka fi yawan electoral da kuma ƙuri'a nawa kowane candidate ya samu daga nan ma idan ka tara ɗaya da ɗaya a tara ɗaya a tara da ɗaya biyu a tara da biyu hudu a tara da hudu 8 kai kanka kana daga studio ɗin Arewa Radio zaka iya ganawa zai zama shugaban America dama key swing states ne guraren da aka sani suna da waɗannan ƙuru dama kuma rotating suke suna juya bayan shekaru guda 4 me ka da Biden akan karagar mulki waɗannan manyan fulogan siyasar Amurka waɗanda suke da interest masu kuɗin duniya da kamfanoni manya ai su ne suka kalli cewa abubuwan da shi Biden yayi bai biya musu bukata ba asara suka kirga ba riba ba duba da irin yadda aka dilmiyar da kudaden masu biyan haraji domin a taimaki yakin da ake tsakanin Ukraine da Rasha da kuma yakin da 'yan Palestino suke shan wahala a hannun Yahudawan kasar Bani Isra'ila. Gashi kuma watakila shi wannan ya zo ya gama biya musu bukata tunda daga zuwansa 'yan watanni kaɗan ya ce ai ga ma manufarsa a yankin Gaza. Shi ma ga manufarsa a yankin Gaza. Da kasancewa ma akwai za a mai da gurin shakatawa. To ko shi din
ko shi din yanzu abubuwan da antics din Trump abinda Trump din yake aikata idan ya sake maimaita abinda Biden din ya sake aikata ko da yake ai yayi sa'a tambayin guda biyu ne Allah ina ma bai sa arba Allah soki to ai kan san komai na iya faruwa to amma kuma akwai wani abu guda daya akwai abin da ake kira domino effect akwai illar da take taba wani akan abin da wani aikata idan jam'iyyar tasa ta Republican din ta jefa Amurka cikin wani yanayi na kangi misali yanzu ba gasa ake ta gudun ya da kwanan wani bane neman kwace kambin girma na fuskar tattalin arzikin kasa a duniya wanda ya jawo America ta sa China a gaba dan China ce ke bin sawunta to yau inda za a yi sa'a Trump ya ci gaba da abin da yake har ƙarshen wa'adinsa a ce America ta samu kuɓucewar wannan kambin China ta karbe ta to in dai aka kai extent din da America ta yi losing din wannan karfin nata na tattalin arzikin kasa ya ja wanda ya fito ya ja jam'iyya gaba ɗayan ta ma jam'iyya to Allah ya